bani suntana sake ta saki guda uku ku shaida ƴan uwa a duniya ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya duk abin da nake bida Rabbi duka bani shi dan na bauta ma na kyautata ayyuka domin kadai fa a duniya rabbana mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri ƴan uwa naga kowa bai shirin tarbonta tamkar za a dawwama duniya haba ƴan uwa mu yi shiri domin dirarta da gaskiya karkaru ɗu da duniya ku ko daɗin dukiya karkabi son zuciyar ka ka zam abincin hawiya ɗan uwa ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruwanta da mai akwai ko ko talaka makamniya duniya yau mutum nawa taddaga sama an ka san su a duka faɗin duniya kana su zam tatsuniya